So duk wanda zai tara kuɗi ya sai mota, ya sai gida, ya yi kayan abubuwan da ba za su ba shi kuɗi ba, to ya zama bawon kuɗi. Yanzu Professor za mu iya cewa a farko in mutum ya san shi talaka ne, ba sai ya gina gida ba kenan a farko. Tun karfe 8 har karfe 5 kai wahala ka tara kuɗinka, ka ta ajiye a banki, sai ka je ka gina gida. Ka gina gida a wani lokacin? Idan ka gina gidan, shi gidan me zai baka? Masu kallo da sauraron shirin mabudi, barkamu da sake haduwa wani makon. Sunana Usman Kabara, kamar yadda aka saba. A komai Bahaushe da addininmu da al'adunmu duka abin da suka nuna shine in ba mu san abu ba to mu tambayi ma abota sanin wannan abu. Abin da ke faruwa shine ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ke dama mana lissafi a arewacin Najeriya shine maganar talauci ko kuma maganar abin aljihu ko abin da yake shigowa yana fita. Shin talauci shine babban abin da ke damun mu ko ɗabi'unmu ne suke ƙara uzzar magana talauci a wurin mu? Wannan shine abin da nake son gane a wannan makon a cikin shirin mabudi. Kar a manta a bi shafukan mu a duk inda ake bi na sada zumunta, sannan kuma kar a manta za a iya kallon shirin mabudi a abokan mu na talabijin, wato su Liberty TV, Muhasab TV da kuma Tozali TV. Ina tare da babban bagora wanda kuma waka bakin mai ita tafi daɗi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka da zuwa. Yau Malam Usman Kabara. Ya Allah ya mun haɗu. Yau Allah ya mun haɗu. Karo na farko. Alhamdulillah. Bayan dai mun sha wayoyi. An sha wayoyi, an saba a waya sosai, kamar an taɓa haɗuwa shekara da shekaru. Masha Allah. Prof, da farko ga wanda yanzu ya fara cin karo da kai, na tabbatar social media sun san fuskar ka. Ga wanda yanzu ya fara cin karo da kai, wa na gayyato cikin ɗakin shirin mabudi? So wanda ka gayyata sunan shi Ahmed Adamu, ni professor ne a bangaren tattalin arziki, nazarin tattalin arziki. Ni professor ne a bangaren a turanci wanda ake cema petroleum economics. Tattalin arziki kamar na man fetur ke. Tattalin arziki na man fetur particularly na musamman kenan. Kuma ni ne dean na faculty of management and social sciences a jami'ar Philomath da ke nan Abuja. Ma'ana ina shugabantar rukunin bangarori da dama na jami'ar. Ina da wato departments sun fi 9 wanda suke karkashi ba kana jami'ar Nile bane? Da ina na shekara na 6 a Nile. Haka. So sai kuma kwanan nan na koma Philomath University inda suka bani professor kuma suka bani mukami na dean. A takaice ai akwai lokaci na nan tafi da zamu zauna, in suna biye da ni masoyana da suka saba bi za su ga sanda zamu zauna mu tattaunawa ta sosai ni da kai. Yau abin da yasa na gayyato ka shine ɗaya daga cikin matsalolin da ke damun mu a arewacin Najeriya shine maganar talauci din nan, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka haddasa mana fitinu da dama. Wasu ana danganta su da cewa yanayin tsarin ƙasa ne, wasu suna cewa a'a yanayinmu ne, wasu suna cewa a'a kaza, kowa da abin da yake faɗa. Da farko wace shimfiɗa zaka fara mun akan maganar wai menene ma talaucin nan ne da ake magana? To, shi talauci wato rashin abin da kake bukata kenan. Wanda kuma shi talauci wasu sun sa mishi ka'ida, sun ce mishi idan har ba za ka iya kashe naira 5,000 ba duk rana. Ko kuma kuɗin shiganka din rana ya yi gaza akalla 5,000 na naira. Duk da cewa sun kira shi a dala, amma in ka kwatanta shi kamar dala 3 kenan. Kamar dala 3 ko kuma dala 2 da wasu. Bima da wani abu ne da gaskiya dala 3 ta wuce haka. Yawa, so in dai har baka da wannan kuɗin ko kuma baka kashe wannan kuɗin, akalla dai yanzu a kadarta yanzu a ce dai 5,000 din rana. In dai ba za ka iya kashe 5,000 ba, ko kuma 5,000 ba su shigo aljihunka ba, to kai talaka ne. Akwai abin da ake ce ma talaucin kuɗi, sannan kuma akwai talaucin lafiya, akwai talaucin ilimi, akwai talaucin
jin daɗi, akwai talauci na rashin lafiya kwakwalwa. Wato duk abin da wanda bature yake cewa multidimensional poverty ke. Shi talauci tana iya ga mutum biloniya ne, amma kuma talaka ne a wani bangare. Wataƙila ma bai da kwanciyar hankali. Kaga shi talaka ne na kwanciyar hankali. Ko kuma kila bai da iyali. Shi ma ya zama talakan wannan bangaren. So talauci yana da fiskoki da dama. Amma talaucin da kila mai bi a wannan shirin da zamu mai da hankali shine talaucin aljihu wanda zai sa mutum ba zai iya biyan bukatun shi na rayuwa ba, musamman ma abinci, kiwon lafiya da ilimi da kuma muhalli. So duk wanda ba zai iya samar da kanshi wannan abubuwan ba sai ya dogara da wani ko kuma ya shiga wahala saboda rashin su, to wannan talaka ne. Kuma kamar yadda kididdiga suka nuna a arewacin Najeriya mun fi yawan talauci. Idan ka cire arewa cikin Najeriya, so Najeriya, matsayin Najeriya a irgar da ake na kasashe na talauci, Najeriya ta samu haɓaka. Ma'ana kenan duk jihohin da suke da yawan talauci a Najeriya, mafi yawanci su daga arewa ne. Idan za ka irga jihohi guda 10 na farko waɗanda suke cikin talauci, 9 daga cikinsu kuma aka ce ma 10 duka daga arewa ne. So kai kenan idan ka cire su nauyin da suka yi ma Najeriya zai sa Najeriya ta harba ta yi sama. Ma'ana kenan talauci da yanayin rayuwa na arewacin Najeriya shi ya yi ma Najeriya nauyi. Ya zama mangala ta jirkice. Shi sa dama na faɗa cewa a wani kasida taɓa gabatarwa shekara 2 da ta wuce na ce Najeriya ba taɓa ci gaba ba sai tare da arewa. Saboda idan har kudu su suna da ilimi, suna da ci gaba na fasaha da kere-kere da karancin talauci idan aka kwatanta da arewa, amma su ba za su iya ci gaba saboda me sai an hada su da arewa baki daya. So arewa ce take jan akalan ta yi ƙasa. So idan arewa ta taso to Najeriya za ta tashi. So duk yadda Najeriya take so a ci gaba idan an ba haɓaka musamman ma harkar ilimi da yaƙi da talauci a arewa, to Najeriya ba taɓa ci gaba. So duk yadda za a yi ƙoƙari a sa ci gaba ko a kudu ko a wani tsari idan har ba a ci arewa daga talauci ba, so Najeriya ba taɓa ci gaba. Kenan na fahimci ka, idan aka ce an mai da hankali a kudu kawai saboda ai nan suna da abubuwa aka yi watsi da arewa, ya zama mugunta kenan, fitsarin fago. To magana ya dawo mana. Yayi mana. Ya ba musu bag ya dawo kenan. So kenan Najeriya ba taɓa ci gaba. Saboda yanzu ka duba talauci da yawa a arewa, in ka duba nambobin za ga cewa mutane suna cikin tsananin talaucin da ba za su iya bada gudunmawa wurin ci gaba tattalin arziki ba. Kuma tattalin arzikin Najeriya guda ɗaya ne. Za a hada na arewa ne, za a hada da na kudu baki ɗaya a hada a samu lambar. A samu lamba ɗaya. Idan muka kalli yanayin yadda rayuwa take tafiya, mun gode da wannan dunkulallen bayanin saboda mutane da yawa za su fahimci inda aka dosa daga farawa anan. Aljihunmu yana bushe, akwai wanda suke aiki, akwai wanda suke sana'o'i, za a ce ai to inda ka kalla arewa ga sana'a nan ana ta yi, mai ɗinki na yi, mai walda na yi, mai gyaran takalmi na yi, abubuwa da yawa, amma har yanzu din wa'annan masu sana'o'in su ma kuka suke balle wanda ba shi da sana'a. Me ya fara jawo wannan, me yake jawo wannan abu? To farko ita sana'a ba ita ke fi da mutum a talauci ba. Kamar yadda ka faɗa cewa halayyar mutum da ɗabi'ar shi, za ka yi ganin wani ya fara sana'a, za ka ga ya shekara 10 yana irin wannan sana'a, kuma a wannan matakin wanda bai wuce wurin ba kenan. Bai wuce wurin ba, wanda ko da zaka bashi kuɗi da yawa, ka bashi biliyoyi, tunanin shi iyakacin tunanin shi kenan. Iya wannan sana'ar da yake. Iya, kamar yadda na bada labari a wani kasida lecture da na bada ita ma shekarar ta gabata cewa wani yaro yana sai da gasassar gyada. Shekaru kullum yana tsaye a wuri daya a kan tire yana sai da gyadan nan. Sai wani biloniya zo ya same shi, ya ce mishi, yaro idan na baka miliyan 10 me za ka da ita? Na ganka nan kullum a nan. Kullum kana nan. Sai ya ce in ka bani miliyan 10, ai katon tire zan saya. In je in so gyada da yawa. Allah sarki. Saka shi tunaninsa kenan. Ya shin tunanin shi. Ya bunkasa sana'ar. Kaga kenan yawan kuɗi, yawan jari ba shi ke sa halayyaka ko kasuwancin kai ya canza ba. Za ka ga wani
bai da kuɗin amma tunanin shi daban yake sai ka kuma ya samu nasara amma wani ga sana'a yana yi ga kuɗin ya dan samu kila amma ya samu kuma kuɗin haƙara mishi kuɗin a nan ne shi ya kitan tunanin shi kenan ba bin kasawa ta haka iyayen da halinka yake to shi sai ka ga wannan yaron ko da gashi an bashi miliyan 10 amma yana nan a matsayin mai saida gyada akan titi maimakon kamfanin gyada kila maimakon ma kamfanin gyada ko kuma ya ringa matsa gyada ko matsa ta zama mai ya sa a ringa mishi noman gyadan ma ya ma dena kuma manomin gyada to so kaga kenan tunaninka shine tattalin arzikinka so wani zai ce talauci inda ka so ka fara maganin talauci ka fara canza tunaninka to me silar yanda tunani zai iya canzawa saboda yawanci kamar orientation ne ta bakin bature yanda aka taso na to da farko sai ka yi nazarin wasu wanda suka gabata wane da yi kaza menene yayi ba wai ka kwafe shi ba ka kwafi tunanin shi ka kwafi me dalilin da yasa yayi kaza kada ka ce kaga Dangote ai yayi gidan siminti ba kai barka je kai siminti mafi yawanci matsalolin mu kenan zaka kawai mutum wane yayi kaza kwaikwayo wane ya bude gidan TV ne ya barin bude to mene tunanin da yasa shi farko ya bude gidan TV to wannan tare shi zaka kwaikwaya ba wai abin da yayi ba yanzu misali kamar Dangote da ya bude gidan siminti gani yayi cewa ai rayuwar kowa tara ta ne akan mahalli gida kenan gida so kai kenan kowa yana bukatan yayi gini ko ya kwana a cikin gini so kai kenan yawan adadin mutane yawan adadin bukatun gini kuma yawan bukatun gini yawan bukatun siminti sai kafa kamfanin siminti to kai kaka kofi gina siminti kai ka fahimta cewa ka bi silan me mutane suke bukata wanda kowa yake bukata wanda ka san zaka iya tafuwa kai kuma sai ka bada gudunmuwa wurin samar da wannan bukatan shine abin kwaikwayo ba wai a bangaren siminti ba ko da ba bangaren siminti ba bangaren gidaje ba zaka iya wannan tunanin ka kwafi tunanin ba wai ka kwafi abin da yayi ba so ka zama entrepreneur ne maimakon ka fara tunanin kwaikwayon kasuwanci a kirkira kasuwancin kai ta irin wannan tunanin so kuma mafi yawanci mutane su gani suke yi kaman ba sai ma sun yi kokari ba sai sun canza tunaninsu ba mafi yawancin mutane dukkan mu musulmai ne mai da kaddara to amma kaddara kala ce akwai kaddar da Allah zai kaddara ma cewa zai kawo ka a layi a wani wuri da kana da hanyoyi guda biyu Allah zai kaddara ma cewa ya baka ka zaɓi hanyar hagu ko hanyar dama idan ka zaɓi hanyar hagu Allah ya kaddara ma abin da zai faru a wurin idan ka zaɓi hanyar hagu na ce yanzu ko in ka zaɓi hanyar hagu Allah ya kaddara ma abin da zai faru a nan wurin idan ka zaɓi hanyar dama Allah ya kaddara ma me zai faru a nan wurin kai ba za ka iya canza abin da zai faru a hanyoyin ba amma kai za ka zaɓin wace hanya za ka bi Allah zai iya baka wannan zaɓin ka zaɓi wace hanya za ka bi na gane to ka ga kenan idan ka zaɓi hanyar hagu to hagun za a yi duk kaddarar da Allah ya kaddara ma a wannan hagu sai ka kai ba za ka iya canza ta ba so kaga sai mun fara canza wannan mentality na zamu cewa ka fara yin kokarin kanka sai ka bin ma Allah sauran amma wani mutum zai zauna ya ce haka Allah ya kaddara ai kawai in zan yi kuɗi zan yi kuɗi amma ka fara yin kokari sannan ka fara canza kuma ɗabi'unka yanzu misali mafi yawanci mutane za su tunanin cewa ai kuɗi na shigowa amma ake ban yi kuɗi ba yau ba na so mafi yawanci abinda mutane suke yi shine kuɗin shigansu ya shigo amma kuɗin da suke kashewa ko ya yi daidai da kuɗin shigowansu ko kuma ya ɗara kuɗin shigansu to in ya yi daidai ba shi kenan ba to ai ga zama ya zama choke level kenan ya zama choke expenditure kenan ma'ana kenan duk abin da ya shigo ma shi ka kashe wataran ma wasu suna kashe abin da ya fi kuɗin da yake shigo musu shi kuma sirrin arziki shine idan zaka so kai arziki farko idan kuɗi ya shigo ma sai ka ware wanda zaka ajiye wanda ka aje shi zaka juya wanda ka juya shi zai zama arzikinka shi ma arziki idan ya zo sai ka samu kuɗin shiga sai ka aje wani sai ka juya haka zaka ta cycling har ka creating wannan kuɗin so shi gibi da ke tsakanin kuɗin shiganka da kuɗin da kake kashewa shi ke gwada filin da zaka shuka arzikinka na gani idan kai
ka samar da babban gibi kaga kenan za ka iya samar da arziki mai yawa. To bari mu musu dalla kamar mutum ne mai gona mai babban gona ai tana iya ya fi mai karamin gona samar da amfani. So idan har tsakanin wato kudin da yake shigo ma da kudin da kake kashewa akwai rata da yawa, ma'ana kenan kudin da kake kashewa ya gaza kudin shigowanka da yawa, to akwai alamar za ka yi arziki. Ma'ana kenan kana da wato wannan saving gap din. Kamar yanzu in za ka ba misali ka ɗauka cewa naira 100 kaza ko naira 1000 kaza tana shigowa kana kashe kaza, kamar ya za ka ba misali a ce naira 1000 take shigo ma amma kana kashe naira 500 ka aje 500 ka kashe 500 ka aje 500 to wannan 500 din ita ce irin arzikinka wanda ka aje dan shi ne yake aje da shi ne yake aje, amma ko ba ajiyar ba. So da shi kudi idan ka ajiye shi kaman kai ne ka rike wato ice block kankarar ruwa a hannunka kana yawo da ita me take yi? Narkewa take. Nan da kwana kaɗan za ka duba hannunka ga babu komai. Ba komai. To me haɗa su da wancan? So idan ka rike kuɗi a hannunka kai saving kawai ka aje ba kai komai da ita ba, to kaman ka rike kankara ne a hannunka kana waiga za ka babu kuɗin nan. Ina da savings account ina ɗaukowa daga current ina sawa a saving ina ta ajiyewa. Kana ta ajiyewa to me kai da shi? To ai ajiyewa ba shine amfanin ba, juyawa. Maimakon tarawa. Ba maimakon tarawa. Amma ko ba za ka juya ba sai kuma sai ka tara. Na gane. To wato kamar da mutum yake cewa sai kai saving sannan kuma sai kai investing. So an yi ba a yi ba kenan ka tara ka aje. Zai ne ya zama kankara. To ta ake zaizayewa tunda na tara na aje su. To ai shi kuɗi duk kullun kuɗi ya kwana ina rage daraja. Kuma abin da za ka ina da miliyan 1. Ko ga da miliyan 1 gobe za ta rage daraja. In za ka iya sayan wannan wayan da miliyan 1 shekara mai zuwa kana buƙatar miliyan 1.200 ka sayi wannan wayan. So kaga darajar wannan kuɗin. So ko da ina da daidai kuɗi a ajiye kenan tunda kasuwa ta ragu ta canza to kuɗi na rage daraja. Ya rage daraja. So ya sauka kenan. Kuma su kuɗi aiki ake sa su ai. Ka aje su ka sa su ma aiki. Ku je ku nemo yawan ku kawo musu. Ka sa kuɗi su ma aiki. Ba kai ka ringa yin aiki ma kuɗi ba. To kaga nan canja tunani ya canza daga nan. So su kuɗi ba aiki ake musu ba. Su suke aiki. Su ma'aikata ne. Su samu maka wasu. Duk wanda ya sa kuɗi su mishi aiki shi ke zama mai arziki. Duk wanda yake ma kuɗi aiki ba zai yi arziki ba. A mafi yawancin lokuta. Abin da ke faruwa kenan. So sai kaga cewa mutum idan kuɗin shi maybe yanzu ka misali da ka bada mutum kuɗin shi yana shigowa naira 1000 yau sai ya sa'a kila tunda kai babban kamfani gare ka sai ka ɗauki mutum aiki sai ka ce to yanzu kuɗin shiganka ya zama naira 2000. To maimakon ya rike kuɗin kashewan shi ɗin da yake kashewa duk wata a da ko kuma duk rana ya ringa dama mun yi magana yana kashe naira 500 daga 1000 aje 500 da yana kuɗin shigan shi 1000 yana kashe naira 500 yanzu sai ya zama biyu. Bari mu buƙa da a ce da rana ne 1000 ta shigo yau kana kashe 500 kana aje 500 so gobe sai a ƙara ma kuɗin shigan ka sai ta koma naira 2000 shin kuɗin da kake kashewa 500 ɗin nan za ka ƙara ta koma 1000 ko za ka riƙe ta a nan 500 ɗin kaga kenan ranar da kake ajewa da kana aje 500 yanzu kaga za ka aje na 1500. So idan kuɗinka suka ƙara yawa kada ka yadda kuɗin da kake kashewa ya ƙara yawa. Ka tsaya a nan a inda kake kashe. Ka tsaya a inda kake. Kuɗin shiganka ya ƙaru amma kai kuma yanda kake rayuwarka ka tsaya a nan. Yana nan. Saboda kenan wannan gap ɗin wannan gibin da ke tsakanin kuɗin shiganka da kuɗin kashewanka ya ƙaru. Filin gonanka ya ƙaru kenan. Kaga kenan yiwuwanka ka samar da jari mai yawa ya ƙaru. Amma in ka taɓa. So amma sai ga tun kafin ma kuɗin shi ya ƙaru har ya je kuɗin kashewan shi ya je ya haɗa da kuɗin shigowan shi. Kuma ko lokacin da kuɗin shigan shi ya ƙaru a lokacin ne in misali yana unguwar talakawa zai canza gida ya koma unguwar masu kuɗi inda yana dan mashin ɗin shi ya ce shi sai ya yi mota. Ko yana da keke mai da mashin. In yana da ƙaramar waya ya ce sai ya yi babban waya. In yana da keke ya ce sai ya yi mashin. In baya cin indomi in baya cin shawarma ya ce sai ya fara. In bai da sai mutum ya wato shi ya so yake yi da sai ya kai wannan choke level ɗin sai ya shaƙe kanshi. Sai ya shaƙe kanshi. Wato ma'ana shaƙe kai shine
kuɗin kashewanka ya yi daidai da kuɗin shiganka. Abu ya shigo, abu ya tafi. To kana inda kake. Ba abin da zai tsaya. To kai kenan wannan ƙara kuɗin bai sa mutum ya canza yiwuwar arzikin shi ba. Shi yasa mafi yawanci matsalolin da muke fuskanta muna cin irin gonanmu ne. Kai ne ka je gona za ka yi shuka, sai ka ƙi shuka, sai ka cinye irin. Sauha. To me za ka nome? Babu. Sai ka ba ka yi shuka ba. To ai muna cinye irin arzikinmu ne. Kuɗin da ya shigo din shine irin. Kuɗin da ya shigo shine iri. Abin da ka aje shine irinka. Shi da irin shine za ka shuka gona arzikinka. To amma ka cinye irin arzikinka kuma kana magana kana complain kana cewa kai ba kai arziki ba. To ai ka cinye irin arzikinka. To mutum da ya yi saving kuɗi da ya ɗan tara kuɗi sai ya cinye. Shi za ka ga mafi yawanci da an ɗan fara kasuwanci kamar magana da kai cewa ga mutum da kasuwa amma yana talauci. A cikin kasuwar ake cin abinci. A cikin kasuwa ake yin riga. A cikin kamfanin a cikin shagon ake canza waya. Idan sallah ta yi a cikin shagon wato shi sa masu sana'o'i a Arewa ya kamata su fahimci cewa kasuwanci daban kai rayuwarka daban. Ka daina durmiyar da kanka da bukatunka a cikin kasuwancinka. Kasuwancinka daban kai daban. Idan har kana da bukatar kuɗi, ka sa shagonka, kasuwancinka, kamfaninka ya dinga biyan ka albashi. Idan aka biya ka ringa biya kanka albashi. Albashi daga cikin sana'a. Idan ka biya kanka albashi, in ka cinye albashin ka kai ka ƙara koma cikin kasuwanci. Sai ka jira wani wata. Ka jira wani wata. Kada ka ce ai albashin da ba kaina ya kare bari in je ga wasu kuɗi can a cikin account ɗin shago na ko kasuwanci na ko kamfani na bari in je in ciro shi. To sai ka ga shago ya tsaya, kamfani ya tsaya, shekaru shagon kamfanin ba zai iya canza ma kanshi ko wani teburin ba. Ba zai ci ba dai ta kasa wani lokaci. Ba sai ne ta kasa. So ita musamman ma wanda suka fara kasuwanci farko. Ko da sun ga riba, kada su kalle ta matsayin riba. Ba riba ba ce. Me za su kalle ta? Za su kalle ta kamar wani abun juyawa ne domin abin ƙasa kamfanin. Jari ya karu kenan. Ka san shi bambancin mai kuɗi da bambancin wanda bai da kuɗi ba wai kawai a aljihunsu ba ne. Ba wai kawai a asusun bankinsu ba ne. Bambancin kawai a tunaninsu ne. Shi ne kawai bambanta. Shi mai kuɗi idan ya kuɗi ya ga abin juyawa. Shi kuma wanda bai da kuɗi da ya kuɗi ya ga abin kashewa. An bambanta a tunani. Sai kaga kamar kai kana ganin nawa ka san abinci ne. Ka san abinci ne kawai. To shi kuma mai kuɗi ya ga kuɗi bai ga abinci ba. Ya ga abin juyawa. Da ya ga wannan kuɗin zan amfani da shi na yi kaza saboda a samu wasu kuɗin. Da ya kuɗi ya ga kamar ma'aikatan shi ne ba su zuwa wannan saman aiki kaza. So kaga idan har kana so ka fita cikin talauci ko kuma cikin talauci sai ka fara canza ya kai kallon kuɗi. Kuɗin da ke cikin asusun shagonka ko kamfaninka ba kuɗin ka ba na kashewa bane. Ba naka bane kawai. Na kasuwa juyawa ne. Akwai su sun bi ala bari fara tanin me zan je in so. A yau da ba mine cin kaza a gidanmu ba bari mu je mu ci kaza. Bari mu je mu so kiki mu zo madara. Akwai bambanci. Shi sa zaka ga mafi yawancin wani cikin talauci saboda mun ɗauki cewa sai mun yi aiki sannan kuɗi zai shigo. Tunda za ka yi aiki a biya ka idan kuɗi suka shigo ka sa su je su ma aiki sun kama kuɗi. To wasu za su ce ai environment ko yanayin yanda muke za ka ga cewa wani zai iya cewa to ai ni ma ɗan albashin da aka ban me na ci ɗin me na wari. Akwai mafita nan ka ɗauka na ɗan albashi na $50,000. Shi saving ba girma ake dubawa. Ko $50,000 kake ansa. Ka aje 5,000 duk wata. Kai amfani da 45 ɗinka. 45 ɗinka. A shekara kana da wani 60,000. 60 kenan. A shekara biyu. 120. A shekara ta uku. Ka ringa irgawa. Tunda shekaru da kai yanzu kana na aiki ba ka tara komai ba. Kila na yi shekara 10. Sai ka fara nazari. Me za ka yi da wannan ɗan ƙaramin ajiya saving da kai saboda kada ka ajiye kamar da cewa in ka ajiye kamar ka rike ice block ne a hannun yana narkewa ke sai ka fara tunanin me za ka yi da shi ko da ko hannun jari za ka sa a wani wuri cewa ga dan kuɗi na sa da Allah da abin da aka juya da ringa bani abinda kuma ka samu shi ma ya ƙara ajiye shi cikin kuma ajiyar again sai ga cewa dan 60,000 da ka ajiye yau kana dan juya ta kuma ita kanta 60,000 din
ta haifa ma 20,000 ta kuma 80,000 sannan kuma ga ta wannan shekaran 60,000 sai ka ga uwar ga 'ya'yan ga jikoki sai ga idan kai shekara 3 shekara 5 sai ga kana da ma kuɗin da zaka asasa wani shagon kera ko wani teburi ko wani abu haka kai kenan ka sa wannan kuɗin ya koma su ringa nemo ma kuɗi. Idan na fahimce ka kenan ina da albashin 50,000 na son dan ƙara fasa shi ne su fahimta. Idan ina da 50,000 duk wata na ajiye 5,000 a shekara na samu 60,000. To kila dama kamar yadda kace na shekara 10 ina aikin. To yanzu na fara na ce to bari in gani nan da shekara 5 ko 10 zan ina son in fara kiwon tattabaru. Sai na ce to bari kila ne na wani lissafi anan sai na ce to 5,500 sau shekara 3 nan. To kaga na tara akalla 300 kenan. Na shekara 5. 300 kuma na tabbatar zan iya fara kiwon tattabaru mai inganci. To kuma shika ta farko ma zaka iya farawa. To yawwa. Ta farkon ma ba wai sai ka jira sai sun yawa ba. Ba sai sun tare yawanci to sai ta jira ne sabon da suna rage daraja kamar kaɗan ne ka fara tarawa. Ka fara juya su. Su ma su fara aifuwa. Kila shekarar farko da na tara 60,000. UK wani abu da sai in ce bari in fara kiwon tattabar. Yawwa ka fara wani abu da ita ta fara kawo ma. Yan uwata idan ta zo ta joinin ɗinta ita ma ta fara kawo. Duk wanda ta hau layi ita ma tana haihuwa ne. Tana haihuwa. Kana kawo iyayen kuɗin wato 60,000 ɗin duk shekara. Kana ƙara sannan wasu kuɗi zaka iya buga ka zaka iya yin side hustle. Ba wai dole bane wai 60,000 shine kai. Kila wannan kawai don fix albashi ne. Akwai zaka iya yin wani a baka wani aiki kuka je ka yi buga ka samu wasu kuɗi. Ka sake zuba. Sai ka ƙara zubawa. Asusun ajiyar ka shi ke gwada dama filin noman arzikinka. So amma abin takaici ba wai ba ma saving din ba. Idan muka aje kuɗin ne muke da shi. Tun da akwai masu saving. Sai ka ga sai mutum kamar yadda wani ƙari ya kira ni. Wai yake cewa wai yana saving kuɗi wai zai gina gida. To ba abin ne ba haka muke ba. Sai kawai na kalle shi. Da farko na ce wannan ina zo gare ka. Lokacin ban lokacin shi na ce zan zo gare ka. Right. Na ga jiya na tambaye ka na ce wannan na sa wani video da na sharing ba. Shi na tura ma ai. Wanda ya zo ya ke kiwon awaki. Yake cewa wai gida ana ta surutu a Ghana. Kana ta wahala ka je aiki. Tun karfe 8 har karfe 5 kai wahala. Ka tara kuɗinka. Ka ta ajiye a banki. Wai ka je ka gina gida? Ka gina gida a wani lokaci? Idan ka gina gidan, shi wa gidan me zai baka? Babu. Ka sha wahala. Akwai expenses ma da zai biyo baya. Ka koke, ka tsufa, ka sha wahala. Wannan shekara 10 yana gina gida ɗaya. Shekara 10 ka zo ka gina gidan, gidan kuma shi ya zauna. Kuma ku shiga gidan ma sai ka ce da shi ba. Sunan ce maintenance fa. To, gida zai sai ka sa mishi ruwa. Sai ka sa wuta. Sai ka sa fitila. Sai ka biya kuɗin nepa. Sai ka biya kuɗin gyare-gyare. In famfo ya ɓaci ka gyara. Kuma ka kawo shi. In ba ya ɓaci ka gyara. Kuma shi gidan ba zai baka kuɗi ba. To ya zama liability ka zama bawan kuɗi kenan. Saboda me? Saboda duk kuɗin da zai shigo ma kai sai ka yi wahala. Maimakon gida ya zama daɗi ya zama nauyi. So kaga ya zama liability kenan. Ya zama nauyi maimakon ya zama kadara. So duk wanda zai tara kuɗi ya sai mota. Ya sai gida. Ya yi kayan abubuwan da ba za su ba shi kuɗi ba. To ya zama bawan kuɗi. Yanzu professor za mu iya cewa a farko in mutum ya san shi talaka ne. Ba sai ya gina gida ba kenan a farko. Misali yau katon gida. Ga masu gidajen haya nan da yawa. Za a ce ai gida rufin asiri ne akwai taga ka ai ba rufin asiri gidan haya ba a gida ba ne irin wannan to ai shine mentality na arewa da muke magana. Shi za ni kisan magana. Wato matsalar da ta kawo matsala. Ba za ta taɓa rorar matsalar ba. Sai ka canza ita uwar matsala. Kamar da Bature yake cewa the thinking that creates the problem cannot solve the problem. Ai wannan ta cewa waka da kai ne ma wakan? Gidan haya ko Allah ba shi gidan haya ba gida bane. Hadisi ne ko waye ne faɗa? Wakan Bahaushe. Shi kuma ina ya santa? Ina wa ya ga mishi ana shi tunanin kenan to tunanin wani ne? Ko za mu zo mu ce ya zama rayuwar mu? Dan kawai wani mawaki ya ce kai gidanka. Ka ga matasan suna ta shan wahala. Hardworking matasa masu kwalwa. Sai zama tun daga nan za su zama demoralized, su zama frustrated a rayuwa. Saboda sun zama bayin kuɗi. Dan kuɗin suke sama da shi suke samun maimakon su je su juya shi su ringa samun wani ƙarin kuɗin. Amma sun zo sa ta tarawa kawai su je su gina bululuwa. Bululuwa su ta kallon ka. Me zan? To yanzu misali menene bambanci tsakanin kuɗin shiga da kuma
kuɗin kashewa kamar yadda ka ce, ta yaya zan yi in gane cewa to wannan kuɗin da ya shigo ɗin nan gaskiya wannan sana'a ya kamata in yi da su? Me zai determining ko in ce zai hasashen cewa wace irin sana'a zan yi da kuɗin? Okay. Tunda zan ce kila ban iya wata sana'a ba. Wannan lazy thinking ne. Wannan ragwanci ne. Ce kai ni fa abubuwa ne ma'aikaci abubuwa ne guda biyu. Kowa ɗan adam akwai abin da Allah ya mishi baiwa da shi. Duk abin da kake yi kake sha'awa kake jin daɗin yin shi kuma kake da ƙwarewa a kan shi shine baiwarka. Duk abin da kaga kana yin shi mai kyau kuma kana jin daɗin yin shi shine talent ɗinka. So tambayar da farko da ka fara yi menene talent ɗinka? Menene basirarka? Me baiwa kai sorry. Idan ka gano baiwarka sai ka ga za a kai amfani da wannan baiwar kai warware wata matsala a cikin al'umma. Menene matsaloli? Da akwai su sun fi a riga a duniya. Shi sa dama a cikin lecture na ce ka dinga yawo da littafin matsaloli. Duk rana. Da ko cikin traffic ka zo an tsaida ka dinga kallo ina matsaloli suke. Wannan mai sai da gyaɗan na matsala ne ka rubuta shi. Wancan motar shi ta mutu. Ya daga bonnet yana kiran mechanic. Rubuta ta. Ka tafi zafi ya ma yawa rubuta ta. Duk kowane irin matsala gani babba ko karama rubuta ta. Idan kuma gida sai ka ce to wannan matsala guda 10 nan da na gani misali ko 100 ko ai zaka tayi ne shi wannan littafin shine kamar journal kenan wato duk ka tara wato shine treasure map na arzikinka. Wato taswirar arziki shine taswirar arzikinka. A nan ne ansa take. In har baka da idan ganin matsala baka da idan arziki. Idan kallon matsala shine idan arziki. Idan har ba za ka zo wuri ba kana shigo ɗakin nan kaga wancan ba daidai bane. Akwai matsala. Wancan a gyara shi. To kai ne da matsala kenan. Kai ne da matsala. Kamar yarinyar da ina ba da lecture na ce in kana so ka samu nasara ka warware matsala. Sai ta ce ai ita professor ni na duba duk kusa da ni ban ga wata matsala ba. Matsala. Ina ce to ke ce matsala. Ke ce matsala. To ke za ki ga wannan shine matsala ba wai rashin matsala ba shine matsala. Right. Matsalar rashin ganin matsala shine matsala. Wow. So farko ka san meye talent ɗinka kuma za ka amfani da shi ka warware wata matsala. Mafi yawancin matasanmu sai sun yi tunanin cewa ai sun yi digiri. Ai ni da na zama digiri kawai ina jira ina da Professor Ahmed yana Abuja da turo mishi zai samu aiki. CV. Ba wanda ya turo ma ga idea ina da ita. Akwai wanda yara masu basira of course kadan a mafi yawanci da Allah aiki nike. Aiki? Ina aiki yake ai ba aiki ai. To su 'yan siyasan da su shugabannin kasar mai ma suka ci suka rage. Da wani dan talaka zai tana ma zai samu wani abu. Ai dan talaka ya ma shi da tunanin kuma da yawa ba kudin ma da suka samu din su za ka sun je suna za ka ji an ce maka suna ta business da kudin. Yi mana. To ai masu kudi ma sun koma business ina ga dan talaka. Dan talaka ya cire maka shi tunanin ma yiwon aiki. A yanayin maganar ka Professor Ahmed ba fa talaka kenan a arewa kake nufi. Ba wai babu ba yanzu ma'ana halayya mu ce ta samu ka haifar da talaka. Halayya ne. Halayya ne. Kuma ko da waɗanda ma halayyar waɗanda suke da kuɗin. Ga kuɗin su ma halayyar su shi ma shi ke kawo matsalan kuma talaucin. Bari baka misali. Kuɗi ya shigo mu. Mu in ce zan fara sana'a. Kawai sai in duba goma ga wani ya buɗe provision store. Shi ya buɗe shagon sai da kaya. Yana ciniki. Yana ciniki ba ban buɗe irin nashi. To matsala kenan. Idan har masu kuɗin kawai kwaikwayon sana'ar da kawai suke gani suke yi. Kamar yanzu wani mai biloniya sai ya ga ɗan wata da ya buɗe matatan mai. Sai ce bari ya buɗe matatan mai. Maimakon kila sai ni in yi tunani in ce to gidan mai ya buɗe. Kuma ka buɗe train. Menene matsala sai bari da jirgin ƙasa. Jirgin ƙasa. Ko kuma kai yanzu wannan electric cars da suke zuwa nisa ba zan zo da arewa sai na yi train sai na yi wannan charging station na mota ba. Yanzu sai ka ga a garin ku. Da wani ya fara sana'a daya kafin ka ce ko mutane dubu sun fara sai ta caji kuma duk irin sana'a ce ba wani bambanci. Abin takeici kuma arewa shine sai ka ga billionaires din masu kuɗin mu da su samu kuɗi sai su zama kaman ragwaye sai ka ga wasu daga cikin su ba sai su ga sun fara gina gidan mai yanzu a Katsina na sa wani ma'aikaci na dala irgo min gidajen man da ke Katsina
mun yi mi irga tun kagar ko mun ga sun fi Allah kun samu na za su kai 500 ko fiye da haka a jiha daya a gari daya ma ba ma maganin fadin gidajen mai cikin garin Katsina amma cikin garin Katsina babu wani katafaren kamfanin da ake matsa man gyada ko to a sa shi a cikin roba a kai shi kasuwa so baki da saida amma muna da gidajen mai muna da suke 1000 gaskiya so kowane gidan mai nawa ake kashe mishi waɗannan fa masu kuɗin muke na tunanin masu kuɗin bare ta wani wanda yake da kuɗi gane ke ya za ya kawai gidan mai me zamu da gidan mai akwai gidan man da ba taɓa ma sa mishi mai ba suna nan kan ma abu gidan mai nawa ake bukata duka bibi aka sa guda 50 sun wadatar amma a ta bude gidan mai a kan titi a bigina akwai ran about din da kowane korido gidan mai ne nan gidan mai nan gidan mai ko ina da ka watsa gidan mai dan Allah muna cin gidan mai babu mu kan mu'assasa kasuwanci akan haɓaka sana'o'i ko kuma sarrafa albarkatun noma ba ma yi ko kuma da mutum ya samu kuɗi sai ya shiga harkar dala saboda dala ce kana da miliyan 100 baka bukata ta gobe sai ka ce a maida ta dala na gane yin haka ka aje ta a dala gobe dala ta tashi ka kai ta kasuwa ka ci riba kana zo ne kai dai baka samar da komai ba baka dauki kowa aiki baka adding value ta economy ba ka samu kuɗi so shi kuma ƙarin kuɗi a economy din da bai samar da komai duk kusan da tattalin arzikin yake hawan farashi ke yin sama inflation to kaga sana'a in arewa ke daga ayi dala sai a buga gidajen mai shi sa ba ma ci gaba so sai mun canza tunani wato muna da tunanin ragwanci da laziness da easy money da abin da ya mai sauki shi muke bukata shi sa aka ga da an kada gangan siyasa kowa ya shiga siyasa da wanda cancanta da wanda bai cancanta saboda ne tunani ɗaya ne idan aka shiga kuɗi ake samu. Kowa zai zo ya ce wannan takara. Shi sa siyasa wasu takara masu za su yi takara saboda kawai a san da su saboda samu kuɗi. Shi sa siyasa wata ran ba abin kuɗi ba ne ba ga waɗanda suke da basira. Saboda za su je su haɗa a hanya tare da waɗanda su kuɗin za su je su ɗauko. Ba wai tunanin suke so su je su kai don a ci gaba ba. A amfanin da al'umma. Ka zo ka ta gumurzu da su. Ka ta shan wahala. Saboda ne saboda ana tunanin. Sun dabaibaye ka. Ko Ibro a cikin fim ai da Kuloci ya dame shi cewa bari zai fito kansala. Zai fito kansala kwarai kuwa tun na shekarun baya da suka wuce. Ka kenan mu kun yi mutum tunani bari ya fara kasuwanci ya za a iya shiga siyasa yake tunani. Right. You can imagine. Ko kuma ka ga tunanin mu cewa haka Allah kaddara. A da ma kawai haka Allah kaddara. Wani ma ce zai randa na daka zalin Allah ke bata ruwa. Ko kuma akwai suwa da ina da Usman Kabara yana America. Bari jin ƙara mata. Bari ƙara mata. Bari ƙara mata. Na san dai ko ta yar 50 ko 100 ya aiko zai turo mu bari mata ta ciki ko rago yana da Professor Ahmed zai turo mu rago dogaro da tunani akan wani shi yasa kake ganin cewa muke da barace kwarai ga sunan mun cika titi da su zan iya cewa ina ga bayan India ma ina gana arewa mu ne na biyu ba mu zo ɗaya ba yawan barace a kan titi saboda duk wannan kamar wani faɗa yake cewa inda har kana da basira da lokaci da energy da ka je kai bara me yasa baka canza tunanin kai amfani da shi wurin kasuwa ba ko wani abu daban ka ko ta sana'a to shi zaka ga cewa mutum ma yana da dan kuɗin shi sai ya je ta ƙara wa kanshi nauyi wato liability da kuɗin ka ya ƙaru baka tunanin ya za ka juya shi tunani kake ya za ka ƙara aure ya za ka ƙara yaya biloniya so wato akwai ƙarancin ilimi na ma shi neman arziki kuma waɗanda ma suke ƙoƙari suke shiga harkan entrepreneurship ko kuma samar da solutions ko kuma sana'o'i sabbi ko sabbin sana'o'i wato babban matsalar da muke fuskanta shine yin kasuwanci don kuɗi. To don me za a yi shi? Ba a yin kasuwanci don kuɗi. Sai don me? Don ka warware matsala. Duk wanda ka ga zama biloniya bai fara yin wannan sana'a ba ne don yi kuɗi. Bai ma kawo kuɗi ma kanshi ba. Sai dai warware wata matsala. Wata matsala ce ya gani yake so ya warware ta. Bari baka misali wanda biloniya da ake kullum ka ba da misalin shi kamar misali wanda yake kiro Facebook. Mark Zuckerberg. Shi cewa yi idan ka je gidan rediyo za a hana ka magana. Ba za ka iya caccaka gwamnati ba. Ba ka iya. Akwai magana ba za ka iya ba. Idan ka je gidan TV akwai wasu
wato filtering da ake yi da ake duba shin abin da ka faɗa ya cancanta mutane su ji shi na to be broadcast ne ko menene NTBB din nan ne ko kalma ne muna da broadcasting commission sai su hana ka magana yace matsala to yanzu ba inda mutane su yi magana a ji su a duniya su faɗi ra'ayinsu kuma ga shi yancin farko a America magana shi ce ai ya kamata a fitar da wani platform wanda kowa zai gani kowa zai ji kuma ka faɗi ra'ayinka ba wanda zai ce ma kada ka posting kaza ba gatekeeping shi bai yi Facebook bane dan yayi kuɗi ya fara solving matsala ne kuma ya faru daga cikin makaranta abokansa ma ya hada ba su yi Google ba dan su yi kuɗi kuɗi ba su tunanin sa ba kawai su ya za a yi a ce wai in kana neman abu ba sai ka ji kowane website ba sai ka ji zai ma ranking website da ya daidai da abin da kake nema kawai ya kawo su ka zaɓa wanda ya Amazon ai Amazon bane dan ya kuɗi daga gari da shi ya fara ko da kana da niyyar kuɗi ya kasance abin da zai ja akalarka da buƙatu kai wannan abun ya kasance buƙatuwar warware matsala dalilin sa Dangote ya kuɗi yana yin abin da yake warware matsala siminti ya warware matsalar gidaje fetur da yake yi na refinery wace matsala ya warware duk rana muna shigowa da litoci miliyoyi na litocin mai da kasashen waje kuma muna da arzikin man fetur matsala ce sai ya warware kuma sai ka tambayi misa Dangote ya kuɗi ya zama biloniya ya zama biloniya ne saboda bai yi business bane don ya kuɗi ya yi business ne don ya warware matsala to shi sa mutanenmu ka fara canza tunaninsu kuma kamar yadda gaya ma wannan littafin matsalolin da shi za ka fara a nan ne za ka samu idea na me za ka yi bari fara tambayi ka da kai ne mai tambaya a nan tsakanin idea ma'ana basira na tunanin me za ka yi na kasuwanci da kuɗin yin kasuwancin wanne ya fi wahala a tunanin me zan yi na kasuwanci na kama ya fi wahala. Wato kila ka dan fara harowa daga cikin hirar da muka yi ne. Amma mafi yawanci matasa za su fara tunanin cewa ai rashin kuɗin ne, rashin uwar kuɗin da za a fara kasuwanci. Ina da idea ba jari, ni da samu kuɗi in fara kasuwanci. Idan har kana da idea na kasuwanci amma kana da matsalar jari. To wannan idea ba ta kai ba. Tunda ya kamata ta haifar da jari. Ko ka canza ta ko kuma ka haɓaka ta. Ai akwai addini da in ka kawo ta ko makiyinka ne yana da kuɗi sai ya baka kuɗi kai aiki. Yau dama zan tambaye ka in ce to ai misali zaka ga akwai matasa da abin da yasa ni ma na ce maka idea ta fi wahala. Na san cewa zaka kirkiri sana'a, zaka kirkiri business, zaka tunanin me zaka yi magance. Amma a mafi yawan lokuta sai mutum ya ce maka kuma to a ya rasa jarin da zai amfani da shi. Wani lokaci kuma wani sai karba idea ma ya sarrafa ta sai dai ka ga ana yi. Shi sa kamar da ake kukan ce idea fragile abu ce. So me zaka dora mana kan? Shi sa nake gaya ma ai magana da nake kan kai magana kenan cewa duk wanda ya rasa wato akwai kuɗi da suke ajiye fiye da buƙatuwar jarin assasa sabbin tunanin sana'o'i. So kai ne zaka yi attracting din shi. Akwai bankin da bai bada ruwa. Da kana kai mishi wannan idea cewa zai kulle kofa. Ya za a fara. Ya za a yi. Akwai biloniya da ke ungarinku yake ungoku. Da yana jin wannan idea ya mai da kaɗan shi. Saboda ba wanda zai ji wannan idea. So wato duka tunani ne. Zurfin tunani. Da girman matsala kake warwarewa. Idan kana warware babban matsala za ka samu babban kuɗi. Idan kana warware ƙaramin matsala za ka samu ƙaramin kuɗi. Girman matsala kake warwarewa girman kuɗin za ka samu. So ka tambayi kanka ya girman matsalar da kake warwarewa. Shi ke gwada ma wato speed da saurin da za ka samu wannan kuɗin shigowa. Wato duka tunani. To kaga in muka kalla based on maganar da kai kamar yanzu wannan hirar mafi yawancin abin inda zaka kalle ta tushen kallon ta banda kawayen talabijin da muke da su shine a YouTube. So in ka kalla su Jawud din da suka creating YouTube yaran ko matasa ne guda uku daga PayPal ko so suka ce oh bari mu yi amma dalilin da suka kalla su matsalar da suka so su warware ta zama yanzu haka shine ya za a yi in na ɗauki bidiyon birthday a gidana ko Ahmed ya kawo ziyara ni ma kawai sharing that is shine ma'ana wannan YouTube din ai ko da kai TV ne nan tube din kai kuma kai ne to ya zan in sharing bidiyo na duniya kawai ta kalla ba su tunanin maganar kuɗi ba
ɗayansu ya ɗauki bidiyo ya je zoo, ina jin bai wuce sakan 50 da ba, ya ce ni at the zoo ko shi jawo shine first video a YouTube. Da shekara ɗaya YouTube sai suka siye shi biliyan 1.63 ne, amma yanzu a lissafi a YouTube suna samun wannan kwatankwacin wannan kuɗin da suka siye ta, suna samun shi duk wata ne. To ka gani revenue. To ka gani kaga riba. Wato kai kenan ba wai ai matsalan kuɗin bane. Matsalar da suka warware sai da shi kuma ta amfani da ita. Sai da aka tube shi aka cira ba shi 50 billion. Ya ce ba zai ansa. Inda ya ansa da yayi takeicin da har duniya ta nan da ba zai bari ba. So wato ba wai rashin kuɗi bane. Rashin tunani ne. Ya zaka warware. Kuma to kenan shi ne. Yeah. So wani bangare kuma da zan ƙara maimaita wanda ya alaka da wanda muka fara shimfiɗa akan shi shine wato yadda muke ɗabi'antar da halayyarmu da kuɗi. Su fa kuɗi abubuwa guda hudu suke so. Farko sai ka shuka su. Sai ka tsare su. Shuka kuɗi, tsare kuɗi. Sai ka ciyar da su. Ciyar da kuɗi. Sannan sai ka girbar da su. Sai girbar su. Wow. To mutum zai ce zai girbar da kuɗi. Bai shuka ba. Bai kare ba. Bai ciyar ba. Kuma sai ringa complain yana cewa wai shi ya kasa girba kuɗi. To abin da ka shuka shi za ka girba. Haka. Shi sa mafi yawanci za ka ga waɗannan billionaires da kake magana. Wato su sun shuka ne. Babban iri suka shuka. Kuma sun tsare. Sun ci. Wato kaga yanzu ka ɗora mun dama shukawar ka faɗa mana yadda ake shuka su. Yes. Ya zan yi in na shuka din in tsare? Menene tsarewar, menene ciyarwar, menene girbewan guda uku? To ka shuka ma'ana kenan ka tara ka juya. Ka juya. Sannan protection kenan tsarewa. Ba wai ci kake. Kar ka shiga cikin su. Yawwa, mun yi wannan magana shi. Mun yi wannan yana ciki. Sai na uku shine ka girbe. Ka ciyar da su, sorry. Ciyar da su ma'ana in ka samu riba, ƙara mai da riba ciki. Shi ma na mun yi magana shi. Mun yi magana shi ya fito. Sai kuma girbewa. Wannan kai kuma sai ka ci riba ka more. Yawa, kai za ka fasara girma. Saboda abin da yasa na so wannan magana da kai, akwai wata lecture da naga wata hira da aka yi da Dangote yake maganan cewa shi in ya samu riba ba tunani yake wace Rolls Royce zai siyo ba, kowane private zai siya. Zai ci yadda zai dauka ne zai riba sai saka. Yana yin na uku kenan. Na uku kenan. Bai ci ba. To da yawan su ma to in na fahimce ka abin su ma suka cin riba mun ma sun girbe din ba suka cinye ta ba sai su maida kuma. To ka kai su recycle in suka maida kenan zai ƙara bunsu. To wannan shine halayyar masu kuɗi billionaires. Yanzu zan iya zama in rayu cikin kwanciyar hankali a Najeriya ina da albashin 100,000? Za ka iya. Ya zan yi. Wato duka ya danganta da wace rayuwa ka ɗora ma kanka. Okay. Kuma wace rayuwa kake so ka gina ma kanka. A gaba. Mutum ya ce ya tsaya ma a 100,000. Ya ce ya gamsu a wannan shi ma matsala ne. Idan kana so kai kanka 200,000, 300 za ka yi kaiwa. Duk da albashinka 100,000 ne. Duk da 100,000 ne. Akwai abubuwan da dole sai ka cire girman kai. Akwai abubuwan da dole sai ka cire tsohon tunaninka. Ka yi watsi da shi. Ka yi watsa da shi ka ɗora wani sabon hulan tunani na ganin matsaloli. Kamar yadda da suka yi magana. Kamar da nake ba wasu shawara. Idan kana son ka canza ma aikinka. Ba inda za ka yi aiki Najeriya kake so ka yi aiki a Najeriya ba za ka yi aiki a wurin ba ko kai dan talaka ne. Misali wani ya zo ofis ina yana so in kai shi wani babban oil company. Na ce mishi kada ka nemi aiki ka kai musu aiki. Ka kai musu aiki idan har kana da wayewa da cancanta ka yi aiki a NNPC, ka yi aiki a Dangote, ka yi aiki ko ina a duniya. Ka je ka musu tunani, ka warware su matsala, ka kai musu wannan solution, warware matsalan nan ka kai musu. Ka kai musu. Su za su ce suna son ka. Ai kai abin bukata ne. Ba kai ke zuwa kana abin bukata. Ka je ka kai kanka. Ai ko yarinya ce budurwa ka ce kana son ta shikenan ta hau saman ka. Sai shikenan sai ta yi mawalakanci. Amma kana zaune ita ta son ka. Ka karrawa ka kenan. So haka shi ma mai neman aiki. So kada ka ce wai kai kana Najeriya 100,000. Kawai ka fara tunanin ai matsalan wane su laifin Tinubu ne, laifin gwamna ne. Duk gwamnatin da kake da complain a kanta, duk economy da kake complain a kanta, akwai wanda ya zama biloniya a ƙarƙashin wannan gwamnati da wannan shugaban. Duk wahala. Me bambanci?
Tunani. tunani. Wani ma sai sanda aka shiga wahala yake kuɗin. Tunaninka, Kamar arzikinka. kuma arziki ƙwarai. Tunaninka, arzikinka. Shi wani in ya ga gwamnati matsala ce, mu kai ta matsayin matsala sai ya kalle ta a matsayin dama. Duk matsala, duk abin da ke complain, opportunity ne, dama ne. Za ka iya yin wani abu, ka canza wannan 100,000 ta canza. Ta canza. So wani ya ci mu yana da 100,000 a wata, iyakacin tunanin shi kenan. Dan nan ya tsaya. In 50,000 kake samu a wata din a Najeriya, iyakacin tunanin ka kenan. Baka buɗa shi ba. Kawai da na kalli account ɗinka, zan ga iyakan tunaninka. So wani dabara da zan ba in Najeriya da za su iya canza wannan 100,000 ta zama shi ne ce misali haka. Sirrika ne guda biyu wanda duk billionaires duniya da shi suka yi amfani. Na farko zan faɗi su da turanci sannan zan warware su da Hausa. Akwai abin da ake ce ma leverage. Akwai abin da ake ce ma scalability. Leverage shine ka yi amfani da wasu kai kuɗi. Ka yi amfani da wasu tsarin wani kai kuɗi. Kuma wani baka misalai guda uku. Ka sayi hannun jari a kamfanin da yake cin nasara. Shi zai je ma aiki, amma idan an ci riba za a raba da kai. Kana zaune kuɗi ya su zama. Ka tura kuɗinka suna ma aiki. Hannun jari. Sai hannun jari. Wanda da yawa a tura suna wannan sosai. Misali na biyu shine misali na Amazon. Wato e-commerce kenan. E-commerce. Shi wani jadawali ne a shafar gizo. Wanda kawai shi ya asasa wannan yanar gizon ne. Amma masu sai da sayarwa suke zuwa su kawo abin da su saida. Mai saya ya zo ya sayi abin da ya saya. Amma duk lokacin da aka yi ciniki za a ware mishi wani kaso. Shi dai ba shi ya saya ba. Ba shi ya saya ba shi ya saida ba. Amma gashi ya samu kuɗi. Saboda ya bada rumfar shaida. Rumfar shaida. Leverage. Ka yi amfani da bukatun wasu ka yi kuɗi. So duk wanda ba zai yi leverage ba zai zama biloniya ba. So kai ka fara tunanin ya za a yi ne amfani da kuɗin wasu da bukatun wasu da wato cinikin wasu ni in samu kuɗi. Kamar misalin da na ba wasu matasa da a cikin jawabi na da ce kamar kai ne za a baka Zamfara state jihar a jihar Zamfara baki daya a ce duk zinarin da ke jihar Zamfara naka ne amma kana da kwana 3 kai tunani iyakan abin da ka iya iyakan naka ne ya za ka yi wanda yake tunani kamar na kowa da kowa zai je ya fara tono ya taro wanda za su tono ya taro mutane ku zo ku tune min nan ku tune min nan to zan iya ni in gwada ansa wannan tambayar idan ka ce ka bani Zamfara duk gwal din da ke cike na a wani abin da zai fara zuwa kaina shine yaya zan yi in samu kamfanoni a kasar waje da suke da karfin da cikin kwana 3 sai sun birkita tunanin Zamfara wajen haka shi ne tunanin farko da Zamfara na da tunaninka saboda ni ba zan iya ba shine tunani mai kyau wato tunanin da kai shine daidai sai ka je ka kawo kamfanoni da dama ce ga damar da aka bani kuma na ba ku duk wanda yake so ya tono zinari a jihar Zamfara ya zo wurina ni aka ba dama kwana 3 nan kai na baka nan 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 so ko ka raba jihar Zamfara baki ɗaya ba inda ba a tono cikin kwana 3 nan kilan ce abin da kuka tono duk wanda ya tono abin da ya tono kaso 10 kawai nake so kaso 10 kawai nake so ku tafi da abun yawa so ka kaso 10 na duk abin da kowa ya tono ya ishe ka naka so sai ya fi kai a zuka ta tono cikin kwana 3 ka tara da yawa kwarai kuwa kaga shi wannan leverage zan samu miliyan 1 to sai na samu kaga shi ma leverage ne so ina tunda da wa'ancan kamfanin na jingina wannan misalan guda 3 da na buga ya isa kowa ya fahimci menene leverage ka dogaro da wasu kai arziki sai na gaba shi na ake ce ma scalability sirri na gaba duk kasuwancin da za ka yi da sai in kana nan sannan za a saida sai in kana nan sannan za a yi ciniki to ba za ka zama biloniya ba duk abin da kuɗin shiganka ya rataya da idan kana nan ne to ba za ka zama biloniya ba har sai ka ɓata lokacinka sannan za ka samu kuɗi ba kama shirin zama biloniya ba kenan gaskiya ai biloniya shine wanda idan yana bacci nan sharan shi ma kuɗi ne yana nan shari kuɗi na shigowa ba ni misali
da baka misali yanzu kamar shi kamar misali shi Amazon abin da sa kake ji kan ce ba ni misali saboda ya fi shiga irin wanda yake tura baro ina son ya je level din ya fahimci me yake nufi yanzu kaga misali kamar shi misali na yi ma maganan sa hannun jari leveraging nan da muke magana so kaga kana baccinka wannan can na aiki yana sama kuɗi yanzu bari baka misali mene FCT wannan chicken din nan KFC yeah Kentucky yawa Kentucky that's the word da nake nema mata ta taba Kentucky shago a frachi ne so kaga in ka ji labarin shi da taso wato recipe din shi wato sirrin hada wannan kazar da yake a America ne kawai kuma amma duniya ana bukatun wannan test din sai ringa sai da licensing wannan sirrin recipe din shi har nan Abuja akwai KFC da ya zama franchise yana can Amurka yana bacci ana sai da kaza a Abuja yana samu ko yanzu kana so in ka je akalla ina jin kana buƙatar kamar $500 zuwa 6 ka mallaki KFC ya zama franchise amma su suke cin kuɗin dala yawa saboda in ka karba kuma za su ce maka kai kasuwancin ta kila shekara 10 zuwa 15 sannan ya zama naka complete kaji fa su kuma 15 din nan duk abin da ka samu suna nan suna controlling kuɗin da yake shiga suna cire nasa suna baka raba riba da kai har ya zama naka kai kana managing to me abu kwaikwayo nan me darasin shine ya za a yi kai kuɗi da wahalar wani shi ya girgire fried Kentucky ni kuma na sai franchise kuma kai kuɗi baka nan ba ka taɓa zuwa wurin ba ka san garin ba amma kuma kana samun kuɗi da garin scalability bari baka wani misali a ce ni misali malamin lissafi ne a secondary school a ko'ina ma so ni ina koyi da lissafi so amma ni malamin makaranta ne albashi ne 50,000 ko iya kai magana bai ishe ni ba amma ina so in dinga koya ma yara masu shirin zama jam in koya musu lissafi ta yadda za su ci jam. Sai in ce duk wanda yake so to ya zo gidana zan koya mishi jam ko kuma mu haɗa a wuri kaza zan koya mishi lissafi. Duk wanda ya zo ya bani 20,000. Shi kenan. Duk sati ka bani 20,000 koya ma lissafi. Lokacin da kwanta ban lafiya zan iya samu wannan 20,000 ɗin. Ga kwanta? In na kwanta ban lafiya ba zan samu 20,000. Dan ba za su. So kai kenan wannan sana'ar babu scalability. Dan a kanka kadai take. Saboda da na kwanta ban lafiya ko ne tafiya ko bana nan so an daina sana'a. Kwastomomi na sun zo bana nan. To kaga wannan sana'a babu scalability. To bari baka misalin shi kuma scalability akan wannan misali. Okay. Sai na zauna sai na dubo duka topic na lissafi da suke fitowa a jam. Sai na kafa kyamara. Sai na yi recording kaina. Ina koyar da wannan darasa sai na sa shi a YouTube sai na kulle link din YouTube din sai na ce sai wanda ya biya sannan zai ga wannan bidiyon ya zama ko bayan na mutu sai na samu kuɗi da wannan bidiyon to duk kuɗin da zaka ci da samu bayan ka mutu ko baka nan ko baka lafiya ko kana bacci amma ka samu kuɗi wannan sana'a tana skill so za mu kira shi kamar passive income ne wannan da zai ta tafiya ta shiga yes kana bacci yana shiga so duk wanda ba zai yi wani abun guda biyu ba ba zai taba zama biloniya ba sai da wani iko Allah to waɗannan sirrikan guda biyu wato wannan kamar wani topic ne wanda za mu ci gaba buɗe shi wani amma dai muna kawo shi ne muna shafa shi kada mutane su akwai lokacin da za mu buɗe komai din so wannan scale saboda me nan gaba kaɗan za a samar da sabbin billionaires a duniya inda suna canza tunani haka a kowane already sai ga sun canza suna nan kwanan nan zaka ji sunan wasu billionaires yanzu haka su ba billionaires bane amma za su zo su zama amma da shekara 2 zaka fara jin sunayen su kila ma ka san wani akwai wasu a nan garin nan da shekara 2 billionaires suna nan suna yin wani abu ne suke suna yin wani abu guda biyu leverage and scalability amma suna yin shi ne a area da suke da wannan talent din kuma suke amfani da shi suke warware matsala kuma matsalar ne babban matsala wani ya ce min me kake a Najeriya kullum yanzu kana shigowa kaza kai da kake kasar America zaka da kai a Najeriya ne da ka tafi America kan kana can shi sai na ce kai ne kake ganin cewa kana kasar da take da matsalar da ba za ka fita a cikin ta ba amma ni kuma ina ganin cewa nan ya ma fi mun fita a matsala fiye da can
to can ba matsaloli shi ne ce me zaka magance a can to kaga waɗannan kana daga cikin billionaires da za su zama Allah ya sa ya so kuma waɗannan za billionaires din ba su fi mu basira ba ba su fi mu wai zama su sun fi mu wasu mutane ba ta bakin ka canjin tunani kawai suke fi mu kila ma wallahi mun fi su ma basira mutane nawa suka zama billionaires ka fi su kwakwalwa ka fi su tunani so ba wai digiri ɗinka bane wato ka hango ba wai ka ga professor bane ba wai shi ne shin kana da tunanin kana da masaniyar da yake sannan kuma kana aiwatar da abin da ka sani kamar wani yake cewa to mun zo university an ce professor za su kai mana da za a yi kuɗi kuma ma da professor sun kuma shi bai yi kuɗin ba to ya za'i wanda bai kuɗi bai koya mana ya za a yi kuɗi to zan so in ji wannan ansar a bakin ka to ai shi ilimi ba ilimi bane don kan za a baka riga ka dubi ta wuyan shi haka aka ce ilimi ba power bane ba girma bane ba isa bane aiki da shi shine girman shine isa idan kai professor ne a harkan zama biloniya kana koyar da mutane za a zama biloniya kuma kai ba ka yi to ya za ka zama ba za ka zama ilimi kawai shi yasa sai ka aikata kai ma kawai ilimi sai sa ka shiga aljanna amma da shi ka sani sai ka yi aiki mutane ne masu ilimi na shiga wuta saboda ba su yi aiki ba sai ka ga mai ilimi ka ga malami a wuta sai ka ce ya aka yi kuma ga wanda ya koya shiga aljanna amma kuma zai koya ma ka yi aiki da ilimin da ya koya ma kuma kai ka shiga aljanna yes kuma kai kila baka da ilimin shi wannan tunanin da ne a ce in za a baka riga ka dubi ta wuyan mutum ina iya baka riga wani kuma ban da ita saboda tunanin da na canza maka kenan ba riga a jikina amma zan iya koya ma ya za ka irga ka dinka riga a jikinka kila ina da ilimin da ake irga riga yadda ake wato hada riga amma ni ban taba hadawa ba gashi ina kallon na plan zan yi hada ta na riga amma ka kallon ta nake na dai sani amma ban yi ba na san ban yi ba su bambancin aiki ne na gane shi zaka ga wani kawai wani zai kalla ya kalli wani kawai shi ya ga sata ansa zai hada ya gani ya hada da biyu dots sun hadu ya hada dots din shi yes so ilimi ba shi bane aiki da shi dama shi sa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun so kai Allah yana challenge din mu cewa shi akwai wanda ya san abin kuma ya faɗi abin amma baya aikata Allah yake cewa ya za ka faɗi abin da kai baka yi to ya za ka ga sakamako sai ka aikata so kaga ba aiki ba sakamako so wanda hanyoyin da zamu iya bi shine ka karanta tarihin wanda suka aiwatar da shi ka ga wani mataki suka bi su gurin aiwatarwa kamar yana ce kuma kada ka fa abin da suka yi ka kofi tunanin su ka kofi shi mindset din wato Malam Usman abin da nake so mutane su fahimta a duniya shine shi arziki ba wai girman mota da kake hawa bane shi arziki ba girman gidanka bane shi arziki ba girman adadin nambobin da suke cikin account ɗinka bane arziki ya kashi gida hudu na farko ka samu yanci ka yi abin da kake so ka zaɓin mu kanka turba da kake so ba tare da ka zama bawan kuɗi ba arziki na farko ke ba sai kai ana kuɗi zuma ba kuma shi arziki ba wai yawan kuɗin bane shine arziki waɗannan abubuwan guda hudu in duk kai baka zama bawan kuɗi ba to kai mai arziki ne duk bawan kuɗi duk adadin kuɗin shi kuma shi talaka ne dan yana ban kuɗin yake ta bauta yana barin bautan kuma kuɗin sun tafi saboda tunanin bai canza ba mai arziki kuɗin ba su kai wancan mai yawa ba amma shi ba bawan kuɗi ba ne kuma suna ci gaba da suna zuwa komin kankantar su suna zuwa wannan shine mai arziki na farko kenan mai arziki na biyu shine abin da ake ce ma value wanda yake kawo ban sai da fasara value da Hausa ba wato daraja kima wanda yake kawo daraja ga al'umma wanda yake kawo sauyi ko ci gaba ga al'umma bari baka misali ka zaɓa min cikin mutanen guda biyu waye ne mai arziki yara ne guda biyu na kira su wannan na bashi miliyan 50 wannan shi ma na bashi miliyan 50 wannan da miliyan 50 ɗin shi sai je sai mota ya sai faskeke waya ya je sai gizna ya ringa fantamawa a gari ya shigo wane mai kuɗi ne wane ya faso gari wane mai kuɗi ne
na farko kenan na biyu shi kuma yana ansa miliyan 50 din shi sai ya je gina kamfanin da ake samar da robobi ya kafa ma'aikata yana samar da robobi, duk robobin da ake bukata a garin shi ke samar da su har fitarwa ke kasashen waje. Shi na biyu bai canza waya ba, bai hau mota ba, gidan shi na nan, amma yanzu ya assasa kamfani ma'aikatar da ake samar da robobi, ya ɗaukan ma'aikata da suka kai fiye da 50 ya samu musu aikin yi suna ci ƙarƙashin shi. Cikin waɗannan guda biyu waye mai arziki? Na biyu. Wa mutane su kalla su ce mai arziki ne? Na farkon da su kalla su yana da kuɗi saboda ba to amma yawa shi sanin da zai ka fara magana ce na ji daɗi da ka wannan magana wanda kila zai iya zama mana shimfiɗar rufe shiri. Akwai abin da yanzu ake cewa da abin da za ka yi yanzu sai ka yi packaging, sai ka yi wane ne, ka sai babban mota, ka sa kaya, za a baka kwangilar miliyan 100 wancan kuma a hana shi ta miliyan 10. Dan miye wannan? Wato gazawar cancantan ka ne da kuma tunaninka yake sa hadda sai ka yi ciko. Ai duk macen da ka ga mafi yawanci ta sa gashi na ƙari, wataƙila mafi yawanci ba su da gashi ne. Shi mai gashi ba sai ya ciko. Babu. Duk wanda ka ga tana shafa powder tana wata kila kyanta ne bai kai ba. Wataƙila ra'ayi ne wasu. Amma mafi yawanci wata komai ka ba ta yi saboda tana da kyan. Tana da kyan. Ka gane? Ko ka kalle ta zaka ce kana son ta saboda kyanta ko da ba ta makeup ba. Akwai da ko ta yi makeup din kuma kai ba ta ma ba. Wannan kawai African mentality ne. Wai ka ce ba sai ka packaging ka. Akwai wanda a ƙauye ma za a je a nemo shi saboda ana buƙatan abin da yake da shi. So saboda haka na biyu kenan value. Value ya. Sannan sai kuma impact. Rayuwar wa ka canza. In na samu miliyan 50. Rayuwar wa ka canza. Ni kawai ni kaɗai na ci ba. Ban canza rayuwa kowa ba. Waye amfana kenan. Kaga mai arziki khairukum mai yafa wanda ya amfana da mutane ba. Wanda ya fi alkhairi a gare ku, wanda ya fi amfanar da mutane. Shi ne mai arziki. That is impact, yeah. Yes. Kwanciyar hankali mai arziki ne. Al-ghina, ghinan nafs. Wato, isa da wadatuwa da arziki shine arzikin zuciya. To kai da kuɗi amma zuciyarka ba cikin da za ta ke ba. Sannan na gaba shine influence. Wa za ka iya ce ma i kaza yayi, wa za ka ce ma bari ya ki bari. Tasirinka. To kai da kuɗi baka tasiri. So arziki kada matasa su ɗauki cewa wai girman wayanka girman gidanka motanka wayanka shine arziki. Ba shi bane. Wannan ai illusion ne. Kuma kada kasance wanda kake girmama. Kawai sai mai kuɗi, ma'ana mai girman mota ko girman wanda aka samu kuɗi. Yanda so sai mun canza tunaninmu. Kuma idan za mu sa hannun jari, sai mun sa hannun jari a inda muka sani. Duk sana'a da za ka yi sai ka tambayi kanka an sa guda 3. Me ya riba da za ka samu? Wani haɗari ne a ciki? Shin za ka iya barin kasuwancin nan baki ɗaya ba tare da kayi za ka iya barin wannan kasuwancin ba tare da kayi luzin komi ba? Ba tare da ka asara ba kenan. Akwai kasuwancin da in dai ka fita a kasuwan to ka asaran komi. In dai har fitanka akwai yiwuwar fitanka kuma ka fita kai asaran komi, so kada kai wannan kasuwanci. Sai wanda zan iya fitar da abina daga ciki ko da zan bari. In kace in nan iya fita zan iya fita da wani abu. Kuma duk fitar da za ta iya yiwa dan da tsira da wani abu shine kasuwancin za ka yi. Sannan duk kuɗin da ka samu ka raba shi gida 4. Na farko ka ce ga kashin da za ka kashe, ga kashin da za ka aji, ga kashin da za ka koyo ilimi na ƙarin basira da ilimi, sannan ga kashin da za ka bada. Shikenan. Saboda wanda ya bada shi Allah yake ƙara ma. La in shakartum karkace la azidannakum, karkace tunda kasuwanci nake ba wanda zan ba. Shi sa Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Tijaratan lan tabur. Kasuwanci ne wanda ba ka yin asara. Duk wanda ya ciyar so yayi investing a kasuwa Allah. Shi zai kana ƙarin bunƙasa kana samun ci gaba, amma kai kuɗinka ya ka shigo baka bada to za ka samu cin nasara. Saboda haka a gurguje shi sa hannun jari
ba sai ka tara da yawa. Ba a so ma ka fara sa hannun jari ka fara kasuwanci da jari mai yawa. Saboda idan wurin kokoyon ko kuma koyo ko tata da kake na kasuwanci aka samu tangal aka samu hadari to za samu matsala. To za ka samu matsala da babban kuɗin da ka sa. Amma ka dan sa riba kaɗan jari kaɗan ko da an samu matsala ka koyi darasi ka ɗauko wani ka fara. Sannan mafi yawanci a arewa ko Najeriya kasuwancin mu idan mutum ya fara cikin shekara 5 na farko kasuwanci suke mutuwa. Mostly mafi yawanci. Akwai dalilai guda 7 da ke kashe kasuwanci suna jarirai. Kamar yadda yawan mutuwan wato percentage na yawan mutuwan kasuwanci ya fi yawan kashin mutuwan mutane suna yara. Kashi 75. Yes, kashi 75 na sabbin kasuwanci suna mutuwa a cikin shekara 5 na farko. Abubuwa guda 7 ke kashe su. Na farko rashin binciken kasuwan. Kawai ka ga wannan yi kawai kaji kai. Na biyu rashin tsari plan. Ko kuma kayi plan ɗin ka ƙibin plan ɗin. Na uku rashin isasshen capital wato uwar jari. Kasuwanci ne ana buƙatar miliyan 2 kana da miliyan 1 kace bari ka fara. Amma mafi karancin jarin da zaka fara wannan kasuwanci da miliyan 2 ne kai garaji ka fara. Ya kamata ka fara da biyan. Shine karanci. So rashin fara da isasshen jari yana kashe. Ga masu tunanin kila riba za ta zo ya zama. Abin da mutum yake cewa poor location. Ka zauna ka sa sana'a ka inda bai dace ba. Ila kasuwanci in kai shi a Lagos ya ci riba. Ila in kai shi a Kano ko Kaduna ko a Katsina sai ya ci riba. Amma sai ka zo Abuja. Sai ka zo Abuja. So sannan ko a cikin wannan na hudun ko kuma a duba internet duka babu kai. Wanda ya sacin internet ya nemo wani abin ba zai ganka ba. Ba visibility ka. Ba ka talla. Wannan shi ma yana kashe matsala ne. Sannan sai kuma na 5 mutum yana so ya sauri ya ci nasara. So yake yanzu kamar misali yanzu ko kina da gidan TV so kai ga za ku taddo CNN za ku taddo BBC yanzu gaggawa a kusa da mu gaggawan ai shi kasuwanci kamar na adam ne yaron ka haife jari ba ka ce so ka girma ka zama shekara sai ka hakura yau da gobe za ga yaron ka ya girma ya zama mutum sannan na 6 shine wato ka zama rigid ka zama mai taurin kai gashi ka fara kasuwanci sai ka gane cewa kai a shi taranka na farko din nan fa ba daidai bane ga wata dama can sai ka tsaya kai dole sai nan sannan akwai external environment wato ka bude tunanin kuka bude tunanin wato sannan akwai business environment kaya kamar irin abubuwan da ba ka iya controlling ba dama gwamnati ne an cire subsidy rashin tsaro duk wani abubuwan za su iya kashe to wani abubuwan guda 7 su ne suke kashe kasuwanci kuma kamar da ne wata lecture daban kuma again yake ba masu yin kasuwa shawara cewa idan ka fara kasuwanci kai kasance customer ɗaya ne kafin bai da hankali a kan shi mutum ɗaya ko mutum ɗaya wa ana nufin mutum ɗaya shi kadai ba duk wanda ya zo wurinka shine mutumin ka ɗaya ba wanda wannan ya saba zuwa kaza one customer business ma'ana duk customer da ya zo ma kai assuming ka ɗauka shi kadai ne customer ka shi yafi kowanne a wurinka a wannan shi ma kadai ne shi ɗaya ne ba wani one customer business kamar misali yanzu akwai kasuwancinmu da muke yi duk wanda ya zo wurinmu za mu ɗauke shi kamar sarki duk abin da yake so da abin da bai tunani yake so ba za mu bashi shi customer kai idan ya ce ka bashi kofi 1 ba shi kofi 5 sai ya ga daga baya ce kai har kofi 5 gaba ne kaga shi kai bikin expectation din shi ma'ana burin ka shine wanda ya zo yau ya dawo gobe to ta ci zuwa customer da ya zo yau gobe ya zo ba to kai fail ka faɗo ka faɗi. So kake yanzu customer da ya zo ya za ya dawo. Ka je dan shagon provision an na misalin ka kasa dan shagon provision zan sai dan ruwa amma mai shagon provision yanda ka san zai bani kyauta ne yana min gadara yana wani abin nan bayan kwana 2 sai kaga an ce ai malam wane shagon shi ai ya rushe ba shi saboda wanda ya zo yau ba zai dawo gobe ba. Ribar kasuwancin ka wanda ya zo yau ya dawo. Kina yaudara kai ne in ce a wani ko bai zo ba wani zai zo. Ko da ku za ka kashe kuɗi ka tabbatar cewa wanda ya zo yau ya dawo gobe. Shi kasuwanci shi ana kirga ribar shi ba wai kawai kuɗin da ka samu ba riba da ka samu yawan dawowan customer ɗinka. Idan har customer ya ji yana buƙatar irin wannan abin kuma ya ƙi dawowa wurinka to ka ba asara. A ƙarshe na yi magana cewa kada mutum ya dinga sayan liability abin da zama nauyi nauyi gare shi duk abin za ka kasance kadara ne
kadar na kuma za ta baka kuɗin shigowa kuma da abin da ka aje zai sai ka juya shi sannan duk wanda yake so ya yi kuɗi na halal ya aje aikin gwamnati ya aje aikin ofis ya aje aikin da ake biyan shi da wani zai zaunar da shi ya ta bashi kuɗi ya ce mishi ka zauna karfe kaza zuwa kaza zan baka kuɗi ba za ka yi taɓa zama biloniya ba saboda me kai yanzu misali ka ɗauka arewa mu yanzu ka Katsina yanzu ka ɗauka duk wanda ake ba 300 a Katsina ya ɗaya daga cikin babban wanda ake biya albashi saboda kuma da makaranta 50,000 ake ba su 60,000 zaga su PAMSEC ne su professors ne shine ake ba 300 kaza 300 so ko wanda ake biya a wannan matakin idan zai tara biliyan ɗaya kawai sai ya yi shekara 277 yana tara wannan kuɗin bai tara 1 biliyan ba. A wannan hede jikan shewa da labari. Jikan. Waye ne shekara 270 ai ko jikan shi ma ba zai san shi ba ma. Ya ma ko jikan shi ba bai taɓa ko sisi ba. Bai taɓa ba. To ya za a yi ka ce kai kuɗi da aikinka? Babu. Ma'ana in ka da shi a watanni sai ya yi wata 3,333. Sai ya yi awa miliyan 29 yana wannan aikin sannan zai tara biliyan 1. Tashi hankali. Su ka yake da idan ka suka fara zama biloniya. Sai mun da kan magana ka ta farko din nan. Sai ka aje wannan aiki. Da kuma magana ka ta farko. Sai ka sa kuɗi sun ma aiki ba kai musa aiki. Kuɗi aiki ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ba 'yan kallo na ba Professor Ahmed ni ma na kwasi ilimi yanzu. Masha Allah. Kuma na gode sosai da ka girmama ansa gayyatar mu sannan kuma hira da kai a mabudi ko duk wani shiri da muke da shi yanzu na fara in Allah ya yi. Masha Allah, insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na gode kwarai. Masu kallo da sauraron shirin mabudi muna fata kun tsinci darussa da yawa a cikin wannan tattaunawa sannan duk wanda kuke tunanin wannan hira za ta amfanar to ku tabbata kun tura masa shi ko kuma kun yi sharing a Facebook, YouTube da duk inda muke sannan kuma kamar yadda na ce a yi following a duka likes nan su ne suke ƙara harba mana abu sannan kuma alfarma ɗaya da muke nema ita ce subscribing a tashar mu ta YouTube ita ce za ta ƙara inganta irin mutanen da za mu kawo muku saboda me ba ma son mu kada ku. Nagode sunana Usman Kabara sai mun hada wani mako. Assalamu alaikum.